To shi ala ilallahi tasirul umur na ƙarshen wannan sura na surar shure muhimmi ne sosai. Ana rubuta shi kafa 1000 mutum ya shaye wanka tsari ne dafa'i ne duk sharri mai sharri Allah ya kiyaye shi. Kuma ko wani jifa ko wani maita ko wani mugun abu aka yi wa mutum inda an rubuta kafa 1000 an shashafe insha Allah a kota shi da dafa'i ne. Sannan kuma ana isti'malinsa don biyan bukata. Idan mutum yana da wannan bukata da yake nema gurin Allah yana yin nafila yadda gwargwadon iko ya salati ga annabi gwargwadon iko sai ya zauna sai ya karanta kafa 1111 ala ilallahi tasirul umur. Insha Allah mutum ba zai zauna yayi ya gama Allah bai biya masa bukatarsa ba. Wannan sirri ne muhimmi don wannan kalmar ala ilallahi tasirul umur akwai ban mamaki da yawa a cikinta. Akwai wani bawan Allah wali a Shehu Sahalu bin Abil Ja'adi ya ce ya ga abin mamaki akan wannan aya. Ya ce wuta ta kama ɗaki da littattafai da ƙur'ani komai ya ƙone kakaf, amma ƙur'anin da yake takaddar da ala ilallahi tasirul umur a ƙarshe iyanan gurin bai ƙone ba. Saboda girman ƙadarin wannan ayar wajen Allah ana tawassuli ana roƙon Allah da shi. Ala ilallahi tasirul umur ya ce komai ya ƙone alƙur'anin amma iyanan bai ƙone ba. Ya ce yana cikin wannan mamaki sai ranar suka shiga jirgin ruwa da adakunsu da kayansu da rubutaccen alƙur'ani, kasar rubutun da na hannu ne tawada ce. Ya ce sai ruwa ya nutse da su da kayansu aka ɗebo ruwa komai ya lalace aka ɗauko ƙur'ani duk ya wanke, amma ala ilallahi tasirul umur ko damewa ko ruwa bai jikata ba. To saboda abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya tare a cikin wannan, kuma duk sanda mutum ya fito zai tafiya ko yana jin tsoro ko wani abu yana halin da ake ciki yanzu a ce an shiga daji ana tsoron ko yanke da nafa ita karantawa ala ilallahi tasirul umur ala ilallah ko me kake Allah sai ya fitar da kai. Kuma idan mutum zai yi tafiya ya fito daga gidansa kafin ya bar gida ya karanta ta 7 ko 11 to insha Allah inda duk zai je sai Allah ya da shi lafiya. Kuma abin duk da zai yi duk abin da zai yi sai Allah ya ba shi nasara. Ala ilallahi tasirul umur wal fawaidu fil aqaidi a zuciya ne yadda kai yadda haka zaka gani mu dai manyan